It's Alisu Production. Ga amarya, ga amarya, ga amarya nan, ga amarya. Aure ne suka yi na soyayya, amarya da ango kun ga sun shirya. Da junan su fari sun yi soyayya, yanzu ka aure ne suka yi na lubayya. Nasara bana bani buwayina, shi ne mai iko ya kagi mamana. Tasilar aure aka haifu babana, Allah da famun dinsa annabi girwa. Aure suna ne yau aka ɗaurawa, muna murna shagali ake yiwa. Maza mata duk ana ta juyawa, ango da amarya ko suna ta takawa. Yau bikin girma ne irin na soyayya, ango da amarya ka gansu sun fi mai laya. Ana murna kawaye kun ga laya, abokai ku gansu duka sun shirya. A yau aure ne irin na soyayya, alisoni ku kiɗa nake na lubayya. Bani zaki kuma bani ramuwar gayya, sai dai zancen kauna irin na soyayya. Ko na doka salo na irin na juyawa, amarya da ango ko na sasu takawa. Ana murna kuɗi ana ta watsawa, rikon mic sai na sake canjawa. Amarya da ango su dinga takawa, kawaye ko su zo suna ta juyawa, abokai ko su zo suna ta liƙawa. Ni ko mai waka salo nake na burgewa, amarya gida lafiya ku zaunawa, ki masa biyayya kai ko sa ta darawa. Sai ku sha soyayya gida ku zaunawa, tunda iyaye na ku sun yi yarjewa. Kunga suna murna ana ta tashewa, bauta ce za ku yi karku mantawa. Zargi ba kyau kar zama ku ɓatawa, ku yarda da juna ku dinga aikin ku. Idan kun yi hakan aljanna canza ku, a nan kun huta a can muna fata. Huta duka dan Rasulu